Mataimakin gwamnan Kebbi kenan a yayin da ya zo ta'aziyya da jana'iza waɗanda suka mutu sanadiyyar ta'addancin Lakurawa. Salamu alaikum, barkanmu da zuwa wannan tasha tamu mai suna ‘Yan Rahim TV. Idan yanzu ne farkon zuwanka, kada ka mance ka danna mana subscribe, kannan kai mana liking, kai sharing, kamar da dropping comment naka a comment section. Kamar yadda muka gani a wannan bidiyo, wa'annan gawawwakin wa'anda aka kashe ne wa'annan 'yan ta'adda wanda ake kira da Lakurawa suka yi kisan gilla. Kamar yadda muka sani, wannan ƙungiya wanda ake kira da Lakurawa ƙungiya ce da ta bayyana a arewa maso kudu, bayyana a yankuna kamar Sokoto, Kebbi, Zamfara. To bara mu ji bayani ga waɗanda suke waɗannan yankuna da waɗannan abubuwan ke faru. To ma sai aka samu wasu waɗanda ake kira Lakurawa, su ba Fulani bane. Mafi yawan su zaka ga ko dai buzaye, don mafi yawa ma waɗanda aka kashewa zaka ko kaciya gaba ɗaya ba su da. Mutanen Mali na, mutanen Burkina Faso da wasu mutane na Nijar da sauransu. Su da suka zo nan ƙasar tamu a wayannan dazuzzukan, farkon abin da sun ka fara wa al'umma cewa sun zo don su yi yaƙi da 'yan ta'adda, za su kore 'yan ta'adda, kuma suka yi haka ɗin don duk inda bandit yake a cikin wayannan dazuzzuka sai da sun ka shiga sun haka na kashewa, sun ka kora na korawa. Wai ko akwai jami'an tsaro a arewacin Najeriya, musamman arewa maso kudu. Idan kuma akwai jami'an tsaro a arewa, to muna ganin ayyukan da ya dace su yi ba sa yi. So idan kuma kuna da ansan wannan tambayan tamu, don Allah mu haɗu a comment section, ku da mana ba mu ansan wa'annan tambayoyi domin mu san abin da za mu faɗi ma al'umma a bidiyoyinmu na gaba. Yau Boko Haram, jibi kidnappers, gata Lakurawa. To Allah ya sawaƙe. To a bidiyoyinmu na gaba za mu binciko muku matakan da gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya suke ɗauka akan wannan al'amuran, wannan ta'addancin da yake faruwa a arewacin Najeriya. Kafin nan, kada ku mance da ku mana subscribing, ku yi liking, sannan ku yi sharing, sannan kuma ku yi dropping ɗin comment naku a comment section. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.